Yawwa, wai maza an tambaye ku mana da mace siririya irina da mace katuwa wacce ta tafi farin jini? Ni ban gane ba ne, mu siraran nan me yasa ba a san mu ne? Me muka yi? Mun kashe wani ne? Ina son kowa ya ajiye min a comment section din shi da mace siririya da mace irina fangil kaga ni duk inda zaka je zaka iya dauka na, ko yaki ake zaka iya dauka na ka gudu, amma wai da mace siririya da mace katuwa wanne ka fi so? Ku ta munafurci, ku ta hasada, na gaba ya gaba, na baya sai hange daga nesa. A to shegege ko cikin biya ya sha. Talauci ya kashe su a to dan uban harka. Ina muku me muka yi? Mun kashe wani ne? Ina son kowa ya ajiye min a comment section din shi da mace siririya da mace irina fangil kaga ni duk inda zaka je zaka iya dauka na, ko yaki ake zaka iya dauka na ka gudu, amma wai da mace siririya da mace katuwa wanne ka fi so?